Yadda nuna fim ɗin Fati ya haɗa kan mutane da dama a Kannywood. Wajen nuna fim ɗin Fati an samu wani irin haɗin kai inda ɓangarorin masana'antar da dama suka zo kallo. Daga cikin wanda ya ɗau hankalin mutane akwai producer Alhaji Mustapha Ahmed wanda aka fi sani da Alhaji Shishi, wanda ya zo kallon fim ɗin ba sau ɗaya ba. A shekaran bayan nan ne Alhaji Shishi ya biya Ali Nuhu naira 500,000 domin ya rage gashin kansa saboda rawar da zai taka a fim ɗinsa mai suna Kazamin Sirri. Sai dai zuwan Alhaji Shishi sinima domin kallon fim ɗin Fati, sannan aka yi ta nuna su tare da mai Shadda, ya sa masoyansu suna cike da farin ciki. Haɗin kai tsakanin manyan furodusoshi zai taimaka matuka wajen kawo ci gaba a masana'antar. Hakan nan shi ma Ali Ato da Hamza Talle mai fata daga Jos da sauransu dukan sun halarci kallon fim ɗin, wanda hakan ke nuna fim ɗin ya zama wajen sada zumunta da sulhu. Fati fim ɗin Ali Nuhu wadda Abubakar mai Shadda ya shirya, darekta kamar yarsa Alkali ya bada umarni, sannan Umar M Sharif da jaruma Fati Usman Kinal suka ja shirin. Hakan kuma kotu ta sallami shari'ar Naziru Sarkin Waka da darekta Sanusi Oscar Fofotu, wadda shi ma ana ganin baya rasa nasaba da yunkurin samar da sulhu da zaman lafiya a Kannywood. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da duminsu.